boy. Ayyakai. Yau biki yayi biki ku tashi murna kawai muke. Ya Allah ziljalali da fakarin suke. Alfarmar dan Amina manzo shi nan rike. Amarya yau lokacin ki ne yayi. Gaji boy yau zuciyarsa ta sanyi. Muna nan a gare ku za mu kara na din damara. Don kun san gumbikin ku tilas mi kagira. A ce za a raba ku wanda ya ka zai famfara. Jiboy an gogurin Amina. Ku ta kamar ku yau ku nuna. Na ce da can masoyi kun san aiki yake. Amina ginshikin ki jiboy sai kin rike. Na nan a bikin ku yanzu ni ma waka nake. Ashe da